sassauci irin yadda shari'a ta ce a yi sassaucin. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Mata a gidaje suna da dauri a cikin watan Ramadan da za su kwadaitar da mazajen su wajen aikata alkhairi. Suna da dauri a cikin Ramadan na tallafawa mutane. Jiya da daddare wani a kasar waje yake, amma yana cewa ya tanadi abin bude baki za a kawo masallaci, wa masu azumi su yi bude baki. Shi da bayya gari in ya tana da mutanen gari, ku da kuke cikin garin kuma me kuka tana da wa mutane? Karfin ka ruwan sanyi ne ka kawo, akwai masu bukata. Karfin ki kosai ne na naira 200 ki kawo, akwai masu bukata. Kunu ne za a kawo, kwano 1-2 a kawo, akwai masu bukata. Duk wani abin da mutum ya gabatar a wannan watan, to sakayya tana nan ga Allah. Man fattara sa'iman falahu mithlu ajri sa'im. Wanda yawa mai azumi abin bude baki yana da lada irin na mai azumi, ba tare da an rage wa mai azumin lada ba. A cikin Ramadan muna fuskantar masallatayya da sallah na tarawih. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, sallar tarawih. Man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tashi yayi sallah tsayuwar Ramadan saboda yadda, gaskatawa, neman sakayya, don haka mutum ya tsaya yayi, to za a gafarta masa zunubansa da suka wuce. Ana so imam ya jagoranci mutane a sallar tarawih, a masallatayya. Idan mutum ya fara sallah da imam, in ba dai wani uzuri bane, to kar ya juya ya tafi har sai an idar da sallah. Domin idan mutum yayi haka, manzo sallallahu alaihi wasallam yace za a rubuta masa ya rayar da daren ne. Man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla. Sai wannan daren za a rubuta ma gaba daya, don ka tsaya kai sallar tarawih tare da imam. Kuma akwai buƙatar a samu majalis, halaqat, da zamu tunatar da junanmu fadin Allah da manzo, tunatarwa, domin zakata sun shirya, gabbai sun yi tanadi don fuskantar ibada a wannan wata mai albarka. Allah muke roƙa ya datar da mu ga dukkan alkhairi. Akwai buƙatar kiyaye gabbai kamar yadda muke kiyaye bakunanmu, akwai buƙatar mu kiyaye gabbanmu daga ayyuka da za su luguza mana lada, musamman harshe. Harshen nan kuffa alayka hada, harshe shi ya shigar da mutane wuraren da ya shigar da su. Mutum ya kula da harshensa wajen azkar, yawaita azkar. Kana tsaye ne, kana kwance ne, kana jin zafi ne, kana jin kishirwa ne, harshenka dai kadai ba za ka kasa motsawa ba, ko kuwa? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Saboda haka mu iya kokarin mu ribanci wannan lokaci da sallar dare, da sadaka, da addu'a, da istighfari, da haylala, da dukkan aikin alkhairi. Kuma mu yi addu'a ga kasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata. Kuma Allah ya ba mu damina mai albarka, ya ba mu ikon noman abin da zai amfani al'umma. Allah ya sa wa kasuwancin ƴan kasuwar mu albarka. Allah ya ba su ikon kwatanta gaskiya a cikin sana'arsu. Masu awun mudu da sikeli, Allah ya ba su ikon kwatanta gaskiya. Masu wheelbarrow, Allah ya kiyaye su daga sarari da rubabbu da waɗanda suke basu da kyawu ga mutane. Masu nafim da masu nafim na sace-sace, Allah ya gyara halayensu. Masu satan waya a masallaci idan aka sa caji, Allah ya gyara halinsu. Mata a gidaje, Allah ya gyara halinsu. Masu sauraron wa'azi, Allah ya gyara halinsu. Masu yin wa'azi, Allah ya gyara halinsu. Shugabanninmu, Allah ya gyara halayensu.
Allah ya sauka manda da rahamarsa a cikin wannan wata mai albarka. Walhamdulillahi rabbil alamin, naktafi bi hadha al-qadar insha Allah. Muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna kan aya ta 22 da fa Allah ya sauka min tawallaitu. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ Allah madaukakin sarki yace fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard, fa hal asaitum an tufsidu fil ard in tawallaitum. Haka shine fassarar shin yanzu ku mai yiwa, fa la'allakum in aradtum an dinillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam an tarji'u ila ma kuntum alayhi fil jahiliyyati min al ifsad fil ard. Shin yanzu ku zai yiwu, asa kalma ce mai ma'anan mai yiwuwa, amma idan Allah ya ce asa a bangarensa tahqiq ne, asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitu minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Asa Allahu an ya'fu anhum, asa Allahu an yatuba. Wannan wato tabbaci ne in daga Allah ne, amma in gabawa ne yana cewa asaya an akuna kaza aw an af'ala kaza, to ba tabbaci bane mai yiwuwa ne. Asa kuma fi'ili ne madin naqis, asalin sa yana da fatha a kansa, amma mana'a min zuhuriha at-ta'adhdhur. To wannan kalma asa tana nuna yiwuwa na faruwan wannan abin da ke gaban shi. Idan har in tawallaitun kuka juya baya gabarin abin da Allah ya faɗa, gabarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma'anan wannan kenan shine an tufsidu fil ardi, ku yi barna a cikin ƙasa. Wa tuqattimu arhamakum, kuma ku yanke zumunce ke da tsakaninku. Idan mutane ba sa jin wa'azi, ba sa bin faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, to rayuwarsu ba za ta taɓa yin kyawu ba. Duk yadda ake ganin ana yi mai kyawu, to a bizani shari'a ba mai kyawu ba ne. Ko da sun dace da mai kyawun a shari'a, to akwai ɓarnar tana nan da yawa. Babu abin da za ka yi rayuwarka ta yi daɗi a rayuwarka ta duniya, a rayuwarka ta addini, alaƙar ga da Allah, irin riƙo ga karantarwar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine anan Allah madaukake yake tsawatarwa, idan har muka juya baya ga karantarwar Alkur'ani da Sunna, idan har muka yanke zumunci tsakaninmu, to mun gama yin barna a bayan ƙasa. Anan zumunci shine alaƙa da take kulla tsakaninmu wajen kyakkyawar mu'amala. In kana so ka san menene zumunci, shine wannan mu'amala da ake tsakanin mutane, ka cuɗe ni in cuɗe ka, an daɗi ya same ni kana tare da ni, in rashin daɗi ya same ni kana tare da ni, in ya same ka ina tare da kai. Idan ba wannan tsakaninmu, me bambanci tsakaninmu da dabbobi? Dabbobi wannan za a kwantar da ita a yanka, wannan tana kallo, za ta kawo mata agaji? Babu. Idan mun maka zamanto haka, ba tallafi tsakaninmu, ba damuwa ga damuwar junanmu, makocinka yana kuka wayyo Allah saboda yunwa, kai kana kwance kaci mai maiko, kana shan ruwan sanyi kana shafan cikinka, ina imani anan? Man bata shab'an wa jarihu jaya, ina imani tare da shi? Danginka, ƴan uwanka, mahaifinka,
abin da ya haifa, yatimar ka abin da ta haifa. Wannan su ne mutum yana da rassa uku: akwai usul, akwai furu', akwai hawashi. Wayannan duka akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninku, abin da ake so kenan. Usul su ne iyaye, mahaifinka, yayunsa da ƙannensa, duk suna janibin mahaifi. Yatimarka, yayinta da ƙannenta suna cikin jerin mahaifa. Wannan su ne usul. Furu, ‘ya’yan da ka haifa, rassa daga gare ka. Hawashi, wa’inda kuka zo tare, yayunka, ƙanninka, wannan suna kuna tare, su ne hawashi. To wa’innan ya zama akwai kyakkyawar mu’amala tsakanin. Sai ka duba ka a rayuwarmu a yau, saboda yankewar zumunci, mutane ba su san kansu, kowa ba sai kansu. Mutum yana da iyaye, wani bai damu da su ba, ko yana da ‘yan uwa, wani bai damu da su ba, ko yana da ‘ya’ya, wani bai damu da su ba. Ina ma da rashin damuwan ne kaɗai aka tsaya. Bala’i da sharri da ake jawo wa juna. Misali, kana da ‘yan uwa, ‘ya’yansa ba zaman ‘ya’yanka suke ba, kana da yaya, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ‘ya’yansa kamar ‘ya’yanka ne, ‘ya’yanka kamar nasa ne, duk da cewa babu gado kai tsaye, amma dai alaƙar tana da ƙarfi. Amma yankewar zumunci yau ya kai, idan aka yi mutuwa, yaya ya mutu ya bar ƙaninsa da ‘ya’yansa, sai ƙanin nan yake kulawa da ‘ya’yan ‘ya’yansa, ba ruwan shi da su, cinsu, shansu, tufafinsu, karatunsu, su mutu, su rayu, ‘ya’yansa kaɗai ya sani. Ina ma da an tsaya a hakan rashin kyautatawa, zai tashi ya danne dukiyar yayan. Ina ma da ya tsaya a hakan, zai sihirce ‘ya’yan yayan, ko ‘ya’yan ƙanin, ko ‘ya’yan abokin, tunda ya danne dukiyarsu kar su iya su yi magana. To yau idan ba a yi magana a duniya ba, a lahira ma ba za a yi magana ba. Saboda haka mu kiyaye zumunci. Zumunci ya ce da Allah, wato Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi, duk wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi. Kuma Allah maɗaukaki ya tabbatar wa zumunci wannan. Duk wanda ya sadar da zumunci, Allah zai sadar da shi ga rahmarsa. Duk wanda ya yanke zumunci, Allah zai yanke shi daga rahmarsa. Yau ka duba ci gaba da aka yi a birni, amma mutanen ƙauye sun fi zumunci. Ko ba haka ba ne? Za ga mutumin ƙauye zai tashi, ko ba komai zai zo. Amma a da da suke da abubuwa, zai zo da wani gyaɗansa, wani kukansa, wani kazansa, ya zo yi kwana biyu uku. A yau da babu ma sai ka ga suna zumunci. Kai in ka tashi ka gansu a gidanka ka ɗauka, rashi ne ya kawo su. Su ko zumunci suke kawo, don ko baka ba su ba ma za su zo ɗin. To amma kai kuma fa, mutum a cikin garin Maiduguri, yatimarsa ko babansa yana nan, sati biyu ba su haɗu ba, wata guda ba su haɗu ba, wata biyar ba su haɗu ba, a gari ɗaya suke. Wannan mutumin za ka ce ya yi zumunci? Gashi nan Allah ya ce idan har ka yanke zumunci, to ka yi ɓarna a cikin ƙasa, ka koma aiki irin na jahiliya. In tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum. Idan kuka yi wannan aikin, me ya sakamakon? Ne Allah ya ce, ulaika alladhina la'anahumullah. Wa'innan mutanen fa almazkurina fil ishara, wa'inda ake magana da su. Fala asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Su wa'innan mutane su ne wa'inda Allah ya la'ance su. Ab'adahum an rahmati.
Allah madaukaki ya nisantar da su daga bar rahamarsa. Fa asammahum, ya kurmantar da su, sun zama kurame. An sima'il haqq wal mau'iza, ba sa jin wa'azi, ba sa jin gaskiya. Yanzu wanda yake zumunci idan ya ji wannan kalma da muke faɗa yanzu, zai ji kamar harbin sa ake. Ba gashi sun fara ba, dama mun ce a gaya musu su sassauci a wa'azin, da gashi yau an fara a kanmu ba? A'a, ba a fara a kanka ba, tukunna za a zo. In dai wannan ne fara, ba a fara ba, kunnen ka gani, jakin na baya. Qur'ani muke karantawa. Kuma ka duba, me yasa Allah ya kurmantar da su? La'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, ya sa su zama kurame, ya sa su zama mukafi, ba sa jin wa'azi, ba sa jin gaskiya, ba sa iya ganin gaskiya balle su bi. Me yasa? Saboda yanke zumunci. Kaga zunubi na jawowa mutum bala'i, shine abin da malamai suke cewa atharun dhunubi wal ma'asi, abubuwan da zunubai kan jawowa mutum. Kai kana aikata zunubin, shi ka aikata ka gani, to amma a wajen Allah baka san me zai jawo maka ba. Kaga zumunci ka yanke, danginka na uwa ko danginka na uba, ko ba dangantaka na ƴan uwantaka, ko gidan haya ya taba hada ku, ko kun yi aiki a wuri daya, shi ya ritaya ya zama bai zuwa, ka samu lokaci kana zuwa ka ziyarce shi, wani irin daɗi zai ji? Zaka faranta masa rai, balle in ka mika masa wani abu. Mutane da suna da zumunci, amma mu yau mun zama wayyo Allah. To ga abin da zai zama sakamako a rashin wato sadar da zumunci. La'anahum Allah, idan Allah ya la'anci mutum, ina zai kama? Ko a gwamnati aka ce an yi banin ɗinka, an yi banin tafiyanka, an yi banin kasuwancinka, an yi banin siyasanka, mutane hankalinsu zai tashi. To ya Allah in ya la'anci mutum? In Allah ya sa mutum ya zama kurma, wa zai buɗe masa kunne? In Allah ya ce mutum ya zama kaho, wa zai buɗe masa ido? Allah ya kiyaye mu daga yanke zumunci. Allah madaukaki ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su yi tadabburin alqurani ba? Fa ya'rifuna ma fihi min alwa'id, su san me ke cikin alqurani na wa'azi? Qur'ani na farko kai imani cewa littafin Allah ne saukakke, ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, farko daga lauhil mahfuz aka saukar da shi baitul izza, aka fara saukar da shi zuwa saman duniya, zuwa kan manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin shekaru 23 aka gama saukar da shi. Wannan Qur'ani da yake baina daffatayn, mu imani cewa littafi ne daga Allah saukakke, ba shiryawan mutum bane. Inda mutum ne ya shirya alqur'ani da ba za mu same shi ba. Makiya sun zagaya, sun zagaya, sun sa rasa kofar da za su shiga. In sun shiga ta nan, qur'ani ya fidda su. In sun zo ta can, ya fidda su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya kiyaye shi. Tun shekaru aro aro Turawa sun yi taro, ya za su yi su raba musulmai da Qur'anin nan? Suka buga suka ga cewa ba zai yiwu a taba Qur'anin ba, sai dai a taba musulma. Za a taba su, a sa musu shakku, a sa musu shubha, a sa musu rauni, a samu wasu mutane a shirya su zamanto aminu billadi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Za su zo su shiga musulunci, su ce su musulmai ne, su ɗauki lokaci shekara 10-20 su karanta musuluncin, su haddace wani ɓangare na Qur'ani ko mafi yawan Qur'anin ko Qur'anin gaba ɗaya, amma fa ba musulmi ba ne. Ya zama malami, ya zama limami, hukunce-hukuncen da kake nema na addini ya sani. A tura shi gari ya je ya zama limami, yana jan mutane a sallah. Can sai ce, kai jama'a, ni fa na ga duba na gani musuluncin nan fa ba gaskiya bane, saboda haka ina kiran ku mu dawo ga wani addini. In yayi haka, in ya juya baya, sai ya ga ba kowa tare da shi. Duk shekarun da ya dauka nan ya koyi musuluncin, da shekarun da ya dauka cikin musulmai don ya ji hankalin su, ya tafi a banza.
kudin da aka kashe akan sa din nan makudan kudi ne ya tafi a banza in kaga wani ya bi shi dama ɗan muna musulmai ne amma ba musulmi bane kamar da Hirakla ya tambayi Abu Sufyan shin wani zai bar addinin musulunci don kin addinin sai ya ce babu wanda yake barin addinin in har ya shiga addinin da gaske yau propaganda da ake na cewa wasu suna barin musulunci suna koma wani addini ko wata al'ada to wallahi ba su da alkhairi ne walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum Allah ya sani ba su da alkhairi idan da suna musulunci musulmi ba zai zauna lafiya ba Allah kuma yana so ya kare addinin sa shine ya fitar da su daga ciki ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabith min at-tayyib to wannan alqur'ani da aka saukar manzo sallallahu alaihi wasallam mu imani da shi mu karance shi mu fahince shi sannan mu zo marhala na tadabburi ba haka kawai bane tadabburi zai zo wa mutum yadda da shi daga Allah ne maganan Allah ne bayan ka imani ka koye shi ya ake karantawa in ka karanta ya ake fassarawa ba sai ka fahimci ma'anan ba tadabburin zai zo to sai ka jujjuya sai ka samu wa'azi cikin umurni da hani da Qur'ani ke yi halal da haram da Qur'ani ke kawowa salo da Qur'ani ke magana da mutane yadda Qur'ani ya tsara mutane matakan da yake bi wajen ilmantar da su ilimin duniya ilimin addini tarihin annabawa yadda annabawa suka isar da sakonni ire-iren mutane wajen kafirci da imani yadda mutane suke son taimakawa annabawa don su isar da sakonnin Allah da yadda mutane suke kawo cikas ga annabawa don kar mutane su fahimci addinin Allah duk wannan akwai shi cikin alqur'ani afala yatadabburuna alqur'an walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan katira da ba Allah ne ya saukar da Qur'ani ba da wani makhluqi ne da an samu sabani da yawa wannan zai ce kaza wannan ya ce ba haka bane amma duk yadda mutum yana ganin a cikin alqur'ani akwai tanakudi sai dai tanakudin a cikin hankalinsa ne ba a cikin alqur'ani bane an shayi ko a gami da ayoyi ko a gami da kissoshi ko a gami da hukunce-hukunce masu tada rububi sun tayar amma an murkushe su sun kasa magana to ana so mu yi tadabburin alqur'ani yau in ka duba rayuwarmu a zamanmu na musulmai in mun tashi aurenmu ya yake ba na musulunci bane za mu nemi sadaki Allah ne ya ce wa atun nisa sadaqatihinna za mu nemi alwali za mu nemi shahidu saboda hadisin da ya nuna haka ina mahalli azzawju wazzawja ina siqa ana muke daura aure ko waye ce mu yi auren waye ce mu yi aure waye ce mu yi zaman aure waye ce in ta kama na saki ne mu yi sakin to sai ka duba a auren za mu yi aure da shaidu da sadaki da siga da wa na sunnan za a yi amma rayuwar aure a zamantakewan akwai matsala balle kuma an zo saki sura ce fa musamman a cikin alqur'ani sura saki suratul talaq amma kawai ka tashi da safe kuna lafiya da matarka da yamma ka sake ta da yamma kuna lafiya cikin dare ka sake ta da daddare kun yi dariya ga juna kuna cewa sanda aiki da safe kuma ka sake ta ko ba ayin haka wayannan mutane sun yi tadabburin alqur'ani idan an yi mutuwa za mu yi jana'iza za a yi gawa wanka a yi likafani a yi waye a yi waye wannan na musulunci amma bayan binne gawa sauran abin da muke tafiye da su karantarwar sunna ce
idan muna tadabburin alqur'ani wallahi ba za mu samu kuncin rayuwa a zuciya ba don idan kana tadabburin alqur'ani zaka ji in kana cikin jin dadi ne na matuka zaka ji wani bawan Allah da yafi ga jin dadi amma karshen sa ya kasance in kana cikin rashin jin dadi ne a cikin qur'ani zaka ji wani wanda yake cikin bakin wahala har annabin har al'umman wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah har annabi da kansa al'umma da annabi sun ji Allah ya alƙawarin zai ba su nasara sun yadda amma saboda dan adam ne su ɗan adam ne sun gaza ga irin dawainiya da aka daura musu na wahala to muna jira yaushe ne nasara Allah za ta zo ba shakku suke yi ba fata suke abin ya zo annabawa sun tafi da kafa don isar da addinin Allah an dake su an ƙaryata su an daure su an kashe su sahabbai an yi musu haka garin ne isar da tauhidi ga mutane yanzu kai yanzu idan aka ga maka wata magana akan addini sai hankalinka ya tashi don wasu sun buya suna ingiza wasu don su tayar ma da hankali sai hankalinka ya tashi in kana tadabburin qur'ani idan kana tadabburin qur'ani ba abin da zai same ka hankalinka ya tashi in musiba ce an samar da ita ga wasu in dukiya kake da shi ka ji labarin karona ko bai samu dukiya ba yau in kai ne da mulki ka shiga AC da mota AC security sun bude kofa sun buga nan jiniya ta ko ina kafin ka shiga wuri sai an yi scanning wuri da kujeru kafin ka zauna ko komai naka a shire to sai ka duba ka ji in kana tadabburin alqur'ani zaka zo kan qul illahumma malikal mulki tutil mulka wa tanzi'ul mulka ashe yadda yau ka ji jiniya ana hura ma gota rana sai ka ji ana hurawa wani ba shine ba rayuwa zaka ga an dauki gawa an ji an sallata yau yanzu yawanci haka muke yanzu da rana wani ya rasu sai me ya same shi ya yi rashin lafiya ne ko ya hatsari ne a lafiyan shi kalau sai ka ji kai din naka tukunna kai sai ka tana ai babana sai da ya shekara 80 to ai akwai agado ai to mutuwa magado ne to uba yana raye ya binne ɗansa mai shekara 2 dan kuma waya gada to sai ka ga cewa mutuwa tana nan kusa da kai in tana tadabburin qur'ani mutuwa tana kusa da kai ko kuwa in kana karatun qur'ani sai ka ji aina ma takunu walau kuntum fi burujin mushayyada qul innal mauta alladhi tafirruna minhu mulaqikum kai in annabi ma aka ce innaka mayitun wa innahum mayitun kuma in kai kana daga cikin masu jiran wani ya mutu ka ji dadi ne ko wasu suna jiran ka mutu su ji dadi ne wa ma muhammadun illa rasulun kad khalad min qablihi ar-rusul afa in mitta aw qutila qalabtum ala aqabikum ba wannan bane afa in mitta fahumul khalidun in ka mutu za su dawoma ne ana jiran ka mutu bari zai mutu ai to ka mutu din su yaushe za su mutu su ma kusa da kai ne saboda haka idan ana so ka mutu wallahi kar hankalinka ya tashi ai sun yi min sihiri ai sun yi binne kansu suka binnewa in na mutu ya za a yi Allah ya san yadda za a yi wallahi in kana tadabburin qur'ani al'amari na da sauki amma in ba tadabburi sai kai ta karanta ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum kari hatta ta'lamu ma taquluna wa la tajrimu la bi sabila ta'lamu kana ta tafiya kuma can sai ka ji shi yayi gum ai sai nayi manda ba faton manda ba yana tada hankali amma kai tadabburin qur'ani shin qur'ani ya ce ka zauna kai kar ka yi sana'a walladina jahadu fina lanahdiyannahum waja'alna laylan libasa waja'alna nahara
waqtan li talabi al ma'ayish. Allah yace mun sanya dare lokacin hutu, yini kuma lokacin neman abinci. To kai baka je neman abincin ba, ta ya zai zo? Mu yi tadabburin Qur'ani. In kana tadabburi, wallahi za ka samu wadata. Ka saurari Al-Qur'ani, in baka iya larabcin ba, ka ji daga wanda zai iya fassara ba ta son zuciya ba. Allah fahimtar da mu Qur'ani. Allah ya bude kira zanmu. Am ala qulubin aqfaluha. A'a. Am din nan bi ma'ana lil intiqal ne. Bal. Wato an aibata su bisa rashin tadabburin Al-Qur'ani. Yanzu kuma laifin su na biyu shine zukatan nasu a rufe ne. Ala qulubin aqfaluha. Akan kira wato zukatan akwai makullai. Aqful shine kwado da ake kulle kofa. Kamar haka ne zukatan nasu a kulle ne, Qur'ani bai ya shiga. To idan kana sauraron Qur'ani, Qur'ani bai ya ratsa jikinka ka tuhumi kanka. A farkon suratul Anfal ne ko? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim. To ya zamanto in ana karanta Al-Qur'ani zai ratsa jikinka. Ya zamanto taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Akwai wannan ji a jikinka na cewa Qur'ani maganan Allah ne. Am ala qulubin aqfaluha. Ko dai akwai kira abin nan. Wato kuful ne ga barin fahimtar gaskiya, ga barin jin ina maganar Allah don abi. Irin wannan zakata Allah ya kiyaye mu da su. Na'am. الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِسْرَارَهُمْ فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ ذَلِكَ بِأَنَّهُمُ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ اللَّهُ مَدَوْكَكَ يَا إِنَّ الَّذِينَ تَدُّوا عَلَى أَدْبَارِهِمْ لَلَّهُ وَإِنَّ سُكَ يِرِدَّا زُوَغَ كَيَسُ أي رجعوا إلى الكفر سن كوما زوغا كافرتي سن منافقاي an kira su da wannan ne saboda munafurcin zukatansu da kuma munin kalmomin da suke furtawa. Tattaddu ala adbarihim, wannan ridda kenan, fita daga musulunci. Allah ya kiyaye mu. Wannan ridda sun yi ne min bade ma tabayyana lahumul huda, baicin shari'a ta bayyana gare su. Don dama mutumin da in za a ce ya ridda ya fahimci gaskiyar ne tukun ya koma baya, amma wanda bai dawo ba ba za a ce ya ridda ba, sai dai yana nan a cikin kafircinsa. Bayan shari'a ta bayyana gare su, sun gane gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, amma son duniya da abin da ke cikinta, son rayuwa mai daɗi yasa suka koma ƙayyarsu. Me yasa suka yi haka? Ai, Allah madaukake ce, shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya zayyana musu, sawwala lahum, ya ƙawata musu, ya burge musu, ya sauƙaƙa musu hanyoyin saɓon Allah. Wa amla lahum, shine kuma ya masu ya sa musu wannan imla'in, bi ma'ana madda lahum min al'amali, ya tsawaita musu daga burace-burace. Sai suka zamanto suna da wannan dogon burin. In mutum bai hankali ba, sai ka ga abin ya ɗauke shi. Yanzu a rayuwarka shekarunka 65 ko 70, yanzu kai da lahira ne kusa ko kai da duniya? Kai da duniya? Kai da lahira. To amma wannan lokacin kuma ka zo kana gina gida bene na wanda zai rayu shekara 100. Sai ce nan wurin test din shi yake dubawa, ina ma da zai fasalin da zai dadin rabon gado ne. Eh, ya kamata ai, tunda shekarunka sun je haka, in ma za ka yi din sai ka ga room man follow da toilet da kitchen, ka yi separating, ka yi in iyalai ne su zauna. In kai maka zauna ran da ka mutu, ƴaƴan sun zo za su samu abin gado. Amma yayi wani dogon beni wanda zai kashe makudan kuɗi, shi a rabo ba zai dadin rabuwa ba, a saye ba wanda zai saya.
kaga wannan wannan bakin ciki ne ai. Ya kamata mutum ya zama yana shirin zuwa lahira ko kuwa? A aini kaina ta tarawa su yaran mu in sun samu su yi. Abinda ake faɗa karkace bari ka tara musu, wannan shine abinda ba a so. Amma a lokacin da shekarunka sun tafi, sai ka duba ka danyi dan tsaka-tsaki. Ba yabo ba fallasa. Sauran ka je kai wata islamiyya, ka je kai wani masallaci, ka gina wasu marayu gidansu. Ka baiwa wasu fakirai jari. Ka tona rijiya bohol. Wanda in ka mutu zai amfane ka. Amma shedan ya sa mana dogon buri. Allah ya ce wallahi qurannakum billahi al-gharur. Shaytanu sawwala lahum. Ya sawwala musu, ya kawata musu. Yanzu da zai ji rashin lafiya kadan. In ya ji cikinsa, in ya ji bayansa, kansa, kafansa. Mai kuma ya tuna da ayoyin Al-Qur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ababai masu albarka irin su Zamzam, irin su Zaitun. Zaiti Zaitun, irin su Habbatu Sauda. Annabi ya ce shifa'un min kulli da ko as-sana wa sanawat. Ya tuna a abu kadan ya faru to ina hanya? Jamini zai je. Kudin jirgi nawa ne? Wanda zai tafi da kai? Kudin hotel? Duk wannan zaka je goyi ka warke ka zo ka sake rayuwa ina? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhalik. Shekarun al'umma ta tsakanin 60 da 70 ne. Ya ku wanda kuka kai shekara 70 ku yawaita istighfari. Ya ku masu shekara 25 ku yawaita istighfari. Allah ya ce shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaytan ya burge musu duniya suka wato rungume ta. Dhalika bi annahum qalu. Me yasa hakan ya faru gare su? Saboda su suka ce lil ladina karihu ma nazzala Allah. Ga wanda suke kin abinda Allah ya saukar. Menene? Al-Qur'ani. Suna gaya wa waɗanda ba sa so Qur'ani ya sauka. Suna gaya wa waɗanda suke son cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Ba za mu bi ku gaba ɗaya ba, ba za mu bar sallah ba. Amma za mu bi ku a wasu lamuran. Fi ba'd al-amr. In ku ga wani tsarin za mu bi ku. Na tada tsaune tsaye a cikin al'umma. Na kawo fitintinu. Na barnata dukiyar al'umma, kashe-kashen mutane, sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Maƙiya Allah da manzo ba sa son al'umma su zauna lafiya. Su ba za su iya su zo kai tsaye cikin al'umma su yi barnan ba, amma sai su samu masu sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Mu za mu iya binku cikin wasu lamuran don dai mu samu abin da za mu samu. Sai ka ga ana biyan su a dola, su kuma suna tada fitina cikin al'umma. Allah ya kiyaye mu. Allah madaukakin sarki ya ce to masu fadin haka da suke cewa sanuti'ukum fi ba'd al-amr, to Allah madaukakin ce wallahu ya'lamu israrahum. Allah madaukakin yana sane da wato asiransu da suke fitirwa a boye a boye, halayen da suke, abin da suke boyewa, meeting da suke yi. A meeting a Sudan, a je a Qatar, a je a Egypt, a wuce Israel, Allah ya sani. Me yasa na ambace wa'annan wuraren hudu? Ni na san me yasa na ambace su. Ai miki na irin wa'annan wuraren. Sai a zo a cikin gari. A cikin garin kuma a je inda ba a tsammanin za a je. Ai disgrace. A shiga siffan da ba za a gane ka ba. Ko? A shiga ai meeting a sha shayi cikin dare. Allah sarki mu wance mana kofi karfe 10 kowa yana tsore ta bi ana shiga gida su sai karfe 1 na dare tuku za su fita karfe 3 zuwa 4 kuma sun gama ba a yi. Allah ya san da asiri ai a ko ina za mu hadu a wuri daya. Na'am. Allah madaukake zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abinda yasa suka yi haka. Na'am. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika? To masu yin wannan halin. Wanda suka ƙi tadabburin Al-Qur'ani. Wanda suka zama kurame makafi.
wanda suke cewa mushrikai kafirai cewa zamu bi ku cikin wasu lamurra zamu hada kai da ku mu cutar da musulmai Allah ya san asirin su to ya lamarin su zai kasance yayin da mala'iku suna daukar rayukan su fa kaifa ka kalamarin zai kasance idza tawaffatuhum almalaiika idan mala'iku suna zare rayukan su a wannan lokacin da ana zare rai din nan fa yadribuna wujuhahum wa adbarahum ka sabuwar wannan hali ko mobile police ne da kulkin sa ko da sandan sa yana dukan ka a ciki yana dukan ka a baya zai ce ka mutu ya zaka ji balle lokacin mutuwan nan mala'ika ne yake dukan mutum a fuskan sa ya make shi a bayan sa ya make shi yadribuna wujuhahum wa adbarahum kamar da al'ayyare yake cewa akhrijoo anfusakum ku zare rayukanku yau da kanku al-yawma tujzauna azabar kaskanci yau za a dandana muku me yasa saboda girman kai da kuke kuna kareta ayoyin Allah wa yake so irin wannan rayuwa wa yake so irin wannan mutuwa to amma idan baka yi hankali ba za ka kasance a ciki shi yasa ake so mu yi tadabburin Qur'ani Allah ya ce zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ko saboda abin da ya same su a hakan mutuwa a kaskanci a wulakance abin da yasa hakan ya faru saboda su sun bi abin da ya fusatar da Allah ma asqata Allah abin da ya fusatar da Allah min al-kufr wal ma'asi wa mu'awanati al-kafara sun kafirce wa Allah suna taimakon wajen sabon Allah yau luwadi ma ana kiran mutane a zo ayi a sawa mutane tsadan kaya tsadan kayan nan ba na Allah da Annabi bane ba kwa lura ne tsadan kaya ya fara bayan damina da bayan damina ba kaya suna da sauki ba amma me yasa bana makirci ana sayan kaya ana hana kawowa don mu tsananta mana wahala in mun ji wahala me za su ji su suka sani to Allah madaukaki anan yake cewa sun bi abin da Allah bai yaso sun aikata abin da ya fusatar da Allah sun taimakawa kafirci sun taimaka wajen ruguza ƴan uwansu Allah ya ce wa karihu ridwana sun ki yaddan Allah cikin ayyukan bin Allah taimakawa masu imani a tausaya musu a biya musu bukatu a kare su daga abin da zai cutar da su sun ki wannan shine wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum dalilin haka yasa Allah ya ruguza aikin da suka yi gaba daya ba su da lada a duniya ba su da kyakkyawan sakayya kuma a lahira na'am أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول Allah madaukakin sarki yace am hasibal ladina fi qulubihim maradun shin wayannan da suke da munafurci a cikin zukatansu sune munafikai Allah yana bayyana shani'in aikin su din shin Allah yukhrij Allahu adghanahum shin Allah ba zai bayyana da wannan haushi da suke ji ba game da masu imani adghanahum ay ahqadahum hiqd da suke da shi ga masu imani suna ganin Allah ba zai fitar da shi bane ya bayyana masu imani za su gane Allah zai gane da masu imani a lahanin maganan su a yanayin abin da suke yi Allah zai gane da masu imani cewa ga halin da suke ciki Allah ya ce walau na sha'u la arainakahu da mun so da mun nuna maka su wane shine wane shine wane shine da annabi ya gane su munafikan kaf wala arftahum bisima da kuma zaka gane su da alamun su simahum alamun su kenan kuma wala ta'rifannahum fi lahnil qawl kuma lalle wallahi zaka gane su a lahanin maganar su a harshen su a maganar su zaka gane cewa wayannan mutanen munafikai ne munafiki yana da sifofin da za a gane shi wa idha qamu ila salati
yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah mudhabdhabina bayna dhalika. Kaga wannan duk sifofin su ne. Sannan kuma idan ana maganar taimakon addini su kullun suna ja baya. In kuna cewa kaza abun fa sai a hankali ka san abun yanzu ka san muna da makiya. To in kana tunawa da makiya yanzu zaka yi wa kanka. Maki ba zai gushe da kiyayen da yake maka ba har ka mutu. Kai in kai imani abin da kake gaskiya ne baka shiga haƙin wani baka aikata. Wannan shine. Ai daga babu ake farawa. Yanzu masallacin nan da akwai shi. In ana gani a kar mu gina a zo a ce me yasa muka gina ba sai a zauna ba. Amma da aka yunkura sai aka yi. Duk wani aikin alkhairi in mai kyawu ne ka sani kar ka saurara. Mai yiwuwa ba za ka kai gobin ba. Ka fara wasu su karasa sai lada ya isa gare ka. Allah madaukaki ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gane munafikai wasu alamunsu wasu da sunayensu har ya ga Huzaifa ibn al-Yaman ko sahibu sirr wane munafiki ne wane munafiki ne Huzaifa ya san su shi kuma ya boye tunda annabi bai ce ka gaya mutane ba amma Umar da yake ya san Huzaifa ya sani idan wani mutum ya rasu Umar sai ya yi jinkirin zuwa sai ya tura mutum ya ce ka je Huzaifa ya zo jana'izan ko bai zo ba idan Huzaifa ya zo jana'izan to Umar zai zo ba munafiki bane idan Huzaifa bai zo ba Umar ba zai zo ba haka ko akai Allah madaukaki yace wala ta'rifannahum bi lahnil qawl zaka gane wa'innan munafikai a irin lahanin da suke na cikin maganganun da suke fada sai Allah yace na'am wallahi a'lamu a'malakum Allah ya san da ayyukan da kuke aikatawa fayujazikum bi'amalikum biqasdikum kowa za a saka mishi da irin niyyar da yayi da irin yadda ya gudanar da aikin sa Allah ya ba mu kyakkyawan niyya ya gafarta mana ya gafarta iyayenmu da malumanmu ya bai mana bukatu mana alkhairi naktafi bi hada insha Allah wassalamu alaikum wa rahmatullah.